Yawwa bawan Allah. Dama ina so mu haɗu da kai. To lafiya. Ba na haƙƙin makota ba haka ake yi ba. Me ya faru? Saboda Allah ka zo ka ajiye mana injin markaɗe a cikin gida kullum ka hana mu bacci. Injin markaɗe kuma? To in ba injin markaɗe ba ne me yasa nake jin wata ƙara rubugus haka cikin dare? Nama ne bawan Allah. Kauna ce. Wani irin nama ne wanda kamar kana cin kuli-kuli? Wani nama ne nake samuwa a can. Shi ne muke yi wannan ne da uban gida. Ya ji ma giras. Ya ji ma to aikon kana da kuruce ka zai ɗaya mai haƙora. Yanzu ma daga asibiti muke na tsabar tawa. Dole ka je asibiti. To bari ka jin gaya maka tunda ni makwacinka ne. Bari a yi haƙƙi makwatakar. Ka zo yanzu in ɗauke ka kai ka wajen Alhaji Malami mai nama. Idan ka ci nama a wajen Alhaji Malami daga yau ka daina marmarin cin nama a ko ina ba a wajen shi ba. Dan Allah daure ka kai ni daman na ji a rediyo ana kalla wajen amma ban san ina ne. To yanzu da za ni da amarya. Da za yi to mu kare sa. Mace. Ba je ni ba. Akwai ɗanyen naman rago, akwai kuma gasashe, sannan akwai kayan ciki ka gani, akwai kuma naman kai, akwai farfesun kaji. Ai ina gaya ma idan ka kulla alaka da Alhaji Malami mai nama, ka daina taunan nama kamar kana tauna duwatsu. Nan ita ce jami'ar gonan nama. Na gani. Ina gaya ma zancen nan. Na gaya ma fa ni fa likita ya ce in ban daina cin naman nan ba to haƙora na su tayi daga aiki. Ka san da wannan wajen kullum da daddare rinka baras kamar ina barza. Daga yanzu ka daina wannan kaunar ka kamar kana bar da kuci. Daga yanzu nama mai laushi za ka dinga cin ka zo wajen Alhaji Malami. A gurin Malami mai nama muna da kayan cikin rago, muna da naman rago, muna da kan rago. Mai ragada da kenan kuma muna da dafaffe muna da danye sannan muna da balangu muna da tukunya muna da nama tsire muna da nama iri-iri akwai kilishi sannan kuma dambu akwai dambun kaza akwai dambun rago akwai dambun zabi sannan naman abarbesun muna da na zabi muna da na kaji nama da za a saya ko rago a saye da kansa za a saye shi a je a yi suna da shi a yi hakika sannan muna da kuma kankana muna da indomi muna da fura muna da nono muna da POS kakka da muka kago cikin makudin kala'i akwai tufa da kankana da kayayyakin marmari iri-iri sannan idan ka ɗauke fura da nono da muke da shi muna da biredi muna da gurin indomi musamman sannan muna da gurin sai da lemuka da ruwa lemuka na roba kenan da na kwalba iri-iri gurin Malami mai nama duk dai in ka zo hayan haɓa malam katkin Malami mai nama muna nan a rawun ɗin baban gwari Katsina Road Kano.